Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Qissatu TV domin jin tarihin annabawan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin arziki, annabin martaba, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin rahama bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Duk Allah ya tara masa wannan. La ilaha illallah. Yan uwa, wannan kaset albidaya wan nihaya. Tarihi na annabin rahama awa 500 ba ana faɗa ba ne don an yi a'a don godiya ga Allah. Wala in shakartum la azidannakum, kullum sai na faɗa. Idan Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alkawa. A ci gaba da saurare lafiya. Allah ice na ba ku kuka gode, sai in ƙara muku. Na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana albarka ba, sai da ya ba mu kyauta ɗan masu kyauta, mai baiwa ɗan masu baiwa, mai daraja ɗan masu daraja. Ka san iyayen annabi Muhammad sun haifi ɗan da duk duniya tana alfahari da shi, lahira tana alfahari da shi. Sun haifi ɗan da Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, sun haifi ɗan da annabawa ma suna alfahari da manzan Allah, manzanni suna alfahari da manzan Allah, mala'iku suna alfahari da manzan Allah, dukkan mutanen duniya suna alfahari da manzan Allah. Fannin musulmai muminai masu imani masu ƙaunar annabi Muhammad, Allah ma da kansa yana alfahari da iyayen annabi Muhammad, dan ya ba su ajiya lafiya, sun ba shi lafiya. An dace ko ba dace ba? To wannan ta sami kyau Allah godiya. Ya ce da manzan Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fadith. La ilaha illallah. Allah da kansa ice da annabi, saboda shi annabi sahibu tawazu ne. Allah ya ce ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka mana. Na gaya muku, shi kuma annabi baya iya faɗa. Me yasa wani karatu da na fice a baya idan dawo mana da shi duk da muna tarihin annabi Isa. Duk mutanen da suke daka tsalle su duro akan haƙƙin janibin manzan Allah, idan zuwa akai ana taro saboda annabi, sai wani rinka ganin wai kamar maulidi da ake. Me ake a gun maulidi? Darajojin annabi, martaba annabi, arzikin annabi, ni'imar da Allah ya bi annabi, rahamar da Allah ya bi annabi, darajar da Allah ya bi annabi, daukakar da Allah ya bi annabi, annabtar da Allah ya bi annabi, manzancin da Allah ya bi annabi, mu'jizar da Allah ya bi manzon Allah. To dan mun taru muna faɗar wannan, me laifin mu? Kana kallo ma yanzu a zamanance, mu 'yan zamani ne, muna kallo za ka ga an yi taro waɗanda suke sukan maulidin, sai wani mutum yi taro a cikin shugabannin ƙasar nan, jagororin ƙasar nan, ya yi taro igayyace su, kaga sun je suna faɗuwa gabansa suna malamai, kuma suna girmama shi, suna faɗar darajojinsa. Wane ɗan wane kaza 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 da sauransu, kayi mana kaza, kayi mana kaza, kayi mana kaza. Ba mu taɓa suka ba, mu duk wanda muka ji ka yabe shi mun san Allah ne haskaka shi a gunka. Billahi lazi ko kafire kai ba zan ce ma kai illa ba. To ai ba ruwana da kai, ni ta kaina nake. To amma dan me muna yaban annabi Muhammad, muna faɗar abubuwan da Allah i bashi, kai zaka sauki wannan abu? To me fa'ida wannan abu? Allah ka tsare mu da tuntuɓe, mummunan tuntuɓe kenan.
to ƴan uwa muna tarihin annabi Isa shi kuma annabi dama duk sanda muka zo in ba faɗe shi ba ma gaba ɗaya magana ba za ta yi ba an gane ai Allah ya bashi girma ya bashi martaba ya bashi daraja ya bashi aminci ya bashi haske ya bashi ɗaukaka ya ɗauke shi ɗungurin gum shine ɗan fadarsa guda ɗaya tak la ilaha illallah alaihi salatu wassalam kaga me wannan matsayin ai dole mu rike shi mu kaudace shi mu so shi girman da Allah ya bashi mai kwaɗayin girman dan mu ba girma annabi muke ba girman Allah ne i girmama shi duk abun nan da muke faɗa da zaci an bashi matsayi kai waye kai zaka bi annabi matsayi Allah ya bashi abu kai ka me waye kai to kawai sai annabi ce ku zo ku yi min maulidi wa'ancan da suke faɗa sa suke cewa in mun je ku yi ta yabo na haka suke cewa ai ba sa kiran ku ce in kun je ku yabe ni a kai za ka zo kai ta musu bambadanci ka faɗi ƙarya da gaskiya a kansu shi ko manzan Allah duk wata daraja da baka santa ba ta sace ga yamas duk wata ɗaukaka da baka santa ba in dai sunanta ɗaukaka ta manzan Allah ce ga yamas ka gane duk wani aminci da wani matsayi wanda Allah ne yake ba da matsayin ko ka san shi ko baka san shi ba matsayin na annabi Muhammad ne ga masa shi yasa ka ji na faɗa na jaddada to idan ta yiwu mun yi magana annabi Isa yanzu to ko a ƙarshe sai mu kuma rufewa da annabi dan so nake musallama su annaba mu da kan jagora gaba daya to mun ji inda aya ta sauka annabi Isa ya addu'a alqur'ani wanda aka saukarwa da annabin rahama ya bai annabi labari annabi ibe al'ummarsa labari annabi Isa ya ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin abin da yasa muka ƙara faɗa ayar dan a san ayar da ta sauko da garar daga sama an gane kuma a kullun na rantse da Allah ba dan Allah ne wasu ayoyin ke faɗarsa a ƙur'ani ba dan faɗa inda mutanen farko suka ce ƙala asatirul awwalina su ma ne yanzu haka za su faɗa to an faɗi girman annabi martaka ce ba haka bane su ma can an faɗi Allah ma sun ce tatsuniyar farko ce duk ba irin wannan bane ka faɗi darajar annabi mutum ya kalli kima annabi ce tatsuniya ce a kansa wai bai isa a gaya ma wannan darajar ba wai bai da wannan matsayin to akwai ɗaiɗaitaccen mutum irin wannan ka kalli kima annabi darajarsa kai baka gano ta ba an gano ta an faɗe ta inda mutanen baya suka ce da annabawa ai wannan tatsuniyar farko ce ka za ka suka ce suka ce annabi Musa ka zo ka ce za a tashi alƙiyama ka tafi shiru Ibrahim ya zo shiru Nuhun ya zo shiru annabi Isa ya zo shiru suka ce annabi kai ma shiru to irin wannan ne fa mutanen farkon suka na tsakiya suka faɗa na yanzu suke so su maimaita to mu daɗin da na ji Allah mun gode Allah Allahu mun gode maka ka san godiyar da ne wa Allah da ya ce duk ƙudurarsa ba za ta motsa ba sai da sirrin ƙadarin annabi Muhammad duk ibada kowace iri ce ita ba za ta motsa ba sai da annabi Muhammad Allah godiya muke Allahu ai ba godiya Allah shi sa ka ji ina yawan maimaita wani karatu ba mu faɗo kan tarihi zalla wannan nake so mi ba in na hararo wannan sai in ji zuciya ta mun daɗi an gane annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam annabin Allah ne mai martaba mai daraja kuma mun yadda da shi mun yi imani da shi a babin imani an gane to wannan gara ta rinka saukowa za ta sauko karfe 10 na safe ta tafi karfe 5 na yamma sai da aka kwana 40 idan matalauci ici a shekarar wallahi sai arziki
ana ji na Na'am. idan mummuna ice a shekarar sai ya zama mai kyau kana ji na Na'am. idan mara lafiya ya ci a shekarar sai ya zama mai lafiya La ilaha illallah. idan mai bakin ciki ya ci a shekarar sai ya zama mai farin ciki an gane Na'am. idan wanda Allah zai sa shi a wuta ya ci to a shekarar zai zama dan aljanna in dai ba ya shirka da Isa ba an gane Na'am. to su al'umma annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. haka tsarin su yake su ba sai ka ba su hujja ba ma Gaskiya. kana cewa annabi Sallallahu alaihi wasallam. An gama. an sallama to su wa'ancan ne sai an nuna musu ayoyi an gane Na'am. wannan gara ta rinka saukowa da karfe 10 na safe ta koma 5 na yamma Na'am. sai da aka yi kwana ɗai kwana 40 tana saukowa su jibrilu alaihi salatu wassalam suna kawo ta su mai da ita su kawo ta su mai da ita duniyar zamanin ta cika da bushara to a ƙarshen mu'amala bayan gara an gama Na'am. wasu daga ciki suka ce da annabi isa anya isa ka ji ba Na'am. anya annabi isa wannan abun ba rufa ida bane annabi isa anya wannan ba tsafi bane isa wannan ba sihiri bane Allah ya turo jibrilu isa Allah ce a gaya maka dama ya gaya maka idan ya saukar da ita suka karyata shi suka karyata ka zai musu azabar da bai taɓa wani a cikin alami na ba jibrilu busa su annabi isa ya ce jibrilu ya kai Allah ne ce za a busa su wani zai koma dutse a nan inda yake Na'am. wani zai zama bishiya wallahi ka Allah ya musu La ilaha illallah. al'umma annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. ba abin da ba su yi wa annabi ba amma Allah ya kyale su ci albarka annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. amma na annabi isa jibril busa su yi kana tsaye kawai sai ka zama dutse haka gashi kai dai amma a dutse wani an mai da mutum ne amma bishiya ya zama ice La ilaha illallah. wani ko mutum ne gashi ya zama ƙasa ya zama kamar tubali haka Allah ya musu La ilaha illallah. to tsaya ka ji Na'am. ka san su mutanen taurin kai ne da su al'umma annabi kuma laushin kai ne da su Haka yake. sai aka yi walima a cikin gida Na'am. gurasa ce guda biyu Na'am. sai aka aje ta aka yi mata tsome bayan focin gara an gama maganar ta annabi sai ya zo cikin gida to akwai wani bayahude Na'am. an gane Na'am. kawai sai ya ci gurasa ɗaya annabi sai ya fito shi da maryam yace ka wa ya ci gurasan nan ɗaya aka shiru gurasa biyu aka ajiye a nan waye ci sai wannan bayo da ya ce kai annabin Allah ne kai sai ka gano sai ce a'a yanzu ba aka ajiye ta sai ce to kai tunda baka ci ba dauki ka ci kuma shi ya ci ɗaya La ilaha illallah. ya ɗau ɗaya ya cinye ta to tsaya ka ji yadda mutanen suke da taurin kai Na'am. annabi isa wannan ba yahude annabi isa fita kawai sai ji ana bin sa yace waye ce ni ne ina za ka bi ni sai ce raka ka zai ice ai kai ba za ka yi imani ba bare in tafi da kai a ya isa zan raka ka kuma zan yi imani da Allah kuma zan sallama maka annabi isa ma shiru suka tafi suna tafiya ana gangarawa kwari wajen gidan wani ana ce masa Yusufun Najjari Na'am. aka ce Habibun Najjari za mu zo tarihinsa na musamman Na'am. Ina nufi. za ka ji bayaninsa a cikin Yasin wal Qur'anil Hakim da mayan da aka yi masa lillahi karkatsa shi aka yi La ilaha illallah. ruhinsa Allah ya ce mu tafi da shi aljanna sai ce ya leta qaumi ya alamun sai mun zo dai gun karatun zan ja shi ina ma mutane na sun sani abin da Allah yi mun na gafara na rama Allah ce za mu ɗauki kisan mu sanar da annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. abin da muka yi ma din za mu sanar da shi cikin yasin zan sai na zo karatu Allah ina nufi. Allah cikin ya. suna gangara sai ga makaho Na'am. baya gani a dumɗe yake haka ma aka haife shi za a shige sai wannan bayahudan ice da annabi Isa ga bayahude nan ba shi ido mana annabi Isa ya tsaya gun yayi wa'azi abi Allah
abota Allah kai ai shirka da Allah a girmama Allah mu bayin Allah ne ni bawan Allah ne Isa dan baiwar Allah ne Allah ya bada aya a kaina ni da babata ta haife ni ba tare da uba ba dan ya nuna aya ai ya zo da hujja shi annabi Isa kisa duk wanda zai ce Isa dan Allah ne sai an je gaban Allah Qur'anin mu ya gaya mana ai bawan Allah ne kuma har yanzu a haka muka dauke shi an gane ko to wannan ta sa karshen mu'amala sai makawan ne ya tsallako ina annabi Isa yace gani a taimaka a bani ido yace za ka yi imani da Allah yace in dai ido na ya bude zan yi imani da Allah ɗaya ne kai annabin Allah ne annabi Isa ya girgiza sandarsa yace tsaya cak tsaya idda ke shi kam sai ido war sai bude ka san su annaba in suka wannan dukan sai ka ji kai an shafe ka amma na kusa da kai sai ga an rada ma duka shi gani zai an tafka ma gora amma kai sai ka ji an shafe ka sai ji an sha fuskarsa lokon idan kwantsan idan ta fita idan sa iko mo dara irin guma annabi Musa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Isa rasulullah magana ta kare yace na yadda da Allahnka kuma ne imani kuma ne ma biyayya annabi Isa ce da wannan ba yahudan da ya cinye gurasan nan a gidan nan sai ce kai ta gama kaho ne Allah i bashi ido to don wanne ya bashi idan nan gurasan nan a gidan nan waya cinye ɗayan nan ya bar ɗaya kai ka ci ce Isa ba ni bane saboda taurin kai irin nasu annabi Isa ce gurasan nan bai ce Isa ba ni bane a dai dalibo mai cinta ni ɗayan nan da gaban ita na ci kuma shi ya ci wannan gurasar wannan maka biyo annabi Isa yana ta karma shahada annabi Isa ce to tsaya a garin ka tsaya anan kai ma na baka dama kai kiran wasu zuwa la ilaha illallah ka ce Isa ruhullahi rasulullahi an gane suka yi gaba kaɗan bai huda yana bin annabi Isa sai aka je aka tadda kuturu mara yatsu an gane wannan kuturu annabi Isa da yake alƙarya ce ya je na wa'azi ya ku mutane wannan alƙarya abi Allah a bauta masa ka ai shirka da shi ni Isa bawan Allah ne dan baiwar Allah ne ita baiwar Allah ya bawan Allah ce ya baiwar Allah ce so ni ce a'a ya kace kai ya baiwar Allah ne amma ka faɗi babarta ka ya baiwar Allah ya bawan Allah kai ba mu ka ce kai dan bawan Allah bane sai ka ce dan baiwar Allah sai ce ban da uba ka ji ba ka san karatu suka ce to ba ka da uba to haka aka halice ka ice sai uwa sai wannan kuturu sai gangaro sai ce ya annabin Allah na ji kana kai annabin Allah ne to a taimake ni man Allah ka ibani yatsu ice to ya sahibul jazam ma'abocin wai jazam abinda idan datse ma hannu shi dungulmi ne hannun ma ba wa'annan yatsun guda biyar ba wa'ancan yatsun guda biyar an gane la ilaha illallah annabi Isa ya ce za ka yarda da Allah ice in dai aka ban yatsu ice Isa tsaya ka ji mutane ba sa gaisa da ni ce ne ɗaya in za a yi aure ba a gayyata ta in za a yi suna ba a gayyata ta gidan mutuwa ma ba a gaya mun ni ina gu ɗaya in za a bar sadaka ma haka za a jefa mun a tafin hannu ba a komai da ni la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Allah ka gode wa Allah ka zauna a haka ma Allah ya barka a haka ba a jarrabe ka da irin wannan ba ai sai ka gode wa Allah shi yasa annabi ya ce mutane hudu ba su da sakamako in suka hakura sai aljanna da kuturu wannan i hakura da abin da Allah yi masa da makaho ya hakura da abin da Allah ya masa da gurgu ya haƙura da abin da Allahu ya masa da mai farfadiya wanda zai faɗi yin ita shure-shure in ya haƙura ba su da sakamako sai aljanna to ka gani ya ce in dai Allah ibani ɗan yatsuna za a yi ma'amala da ni dan da na haifa ma me ya tsoka mata ta iki la ilaha illallah Muhammadu rasulullah mallan ka gode wa Allah da ibarka lafiya gabobinka lafiya ake komai da kai
sai lalle kai kuɗi Allah ƙara lafiya. ka je kai ma ya zamo Allah ƙara Allah wallahi duk wanda kaga an bashi kuɗi akwai hikima Allah akai Na'am. kai kuma an ba a baka ba akwai hikima Allah Na'am. annabi Isa ya ce to matsonan jama'a aka taru aka cika ya girgiza sandan nan isa ma hannun kuturun nan sai yan yatsun kafa dungulmi ne ba Na'am. sai suka yi wani gaba suka yi baya sai ga yan yatsu biyar sun fito waccan kafa yan yatsu biyar sun fito jinin da yake babu jinin ba tabo a gun annabi Isa dan Maryam can sai yatsun hannu suka fito gadar gadar guda biyar dama biyar hagu biyar ba gutsirewar ba irin kuturtar nan ta hannu dan hannu ya koma irin naka dama bature ne an gane idan sanan da ike irin ruwan nan aka share babu ba alamarsa ya koma mutum sosai sai ce a taimaka a bashi mai ra'ata mudubi aka bai kutur na ikan lace isa ashe ni mai kyau ne ashe ni kyakkyawa ne to shi isa kullum muke cewa kowane annabi yana mu'jiza to mu annabin mu in yi me yasa ake akai a kawo wani ma yace ai hadisin da'ifi kaji ba dan hauka irin na dan adam wayannan fa annaba ne mun gani ba za mu faɗa ba ba su ba ba manya ba ne to annabi ya fi su saboda Allah dan annabi mu da mun zo ana faɗa annabi kawai sai ya koma gudu ka rinka ganin wai annabi bai kai mu haka ba to in ji wannan fa annabi Isa ne mun gani sai mu ki faɗa ba daraja ce da shi ba kuturu fa iwar kas can ga makaho ya warkas to dan Allah kutur na ikan lumudu ci ya Isa shi ne kyakkyawa ne ce aka Allah ya tsaro ka mu'jiza ce ce ma wannan aiki an gane ya zama subul a wannan garin waɗanda suke kyamatarsa ka san mu'jizar da ta same shi sai kyansa ma ya canja wallahi mata ne suke bibiyarsa ya aure su wanda da gudunsa ma ake shi sa ka ji annabi ya ce in ka haƙura da kurta baka da sakamako sai aljanna ya biyo annabi Isa ƴaƴansa ya fito da ƴaƴansa yace yanzu gashi in na ci abinci a kwano ba mai iya ci to yau gashi an maida ni ne wanda zan siɗa kwano a rububun kwana malam ba baiwa ba ce shi sa duk annabawan nan masu albarka ne to wannan ta sa ya gaba wannan mutum ya bi shi sai annabi Isa ya tsaya sai ya ce da bayahudan nan ya ce haka kaga dai wannan kuturu ne kaga an bashi hannu Allah ya bashi kafa idansa ya gyaru taban jikinsa ya warke yayi kyau yayi haske ka ji ma abin da yake faɗa to zan tambaye ka dan wannan ya bashi hannun nan ya bashi idan nan ya bashi kafan nan gurasan nan waye cita ce Isa ba ni bane to al'umma annabi ba ma wannan taurin ko muna yi mu'jiza ɗaya annabi zai nuna mana musallama to shi fa kaga an nuna masa makaho ga kuturo an nuna mai ya ce bai ci gurasa ba kuma shi ya ci gurasar ka gane annabi sai kalla ice a to nan wani irin mara imani ne a baka girman Allah a gabanka Allah ya tasarrafi da kudurarsa ka ce kai baka yadda ba suka gangara gaba sai ga arja sai ga wani gurgu nan kafarsa siririya nan ma siririya wuyansa nan ya kalmaɗe haƙarƙarin ƙugunsa nan ya goge duwawunsa inda yake zama saboda jan kwankwaso da yake yi ka ji ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shi ba yahudan da kansa annabi Isa da ya shige shi sai ce ya Isa ya ruhullah na ga ubangijinka ya warkar da makaho ya warkar da kuturu bai da maganin gurguntaka ita akwai mana ce na ga wancan gurgun ba ba shi ba sai ce ai bai nema ba ce to ai ina neman masa a bashi gurgun kawai sai ya janyo kafa ya togun annabi Isa sai mutane suka taru annabi Isa miƙe ya ku jama'an wannan alƙarya Allahu ɗaya ne ni annabinsa ne ma'aikinsa ne
kuma bawansa ne dan baiwarsa ne ita baiwar sunanta babata Maryam yar bawansa ce yar baiwarsa ce to ka san ina wa'azin da dole sai an tambayi waccan hanyar sai in ce baka ce kai dan wane bane yace ban da uba ya za a haife ka ba uba yace yace mahaifiyata namiji bai taba ta ba ta zo da ni da ikon Allah sai tsegumi a'a dama ana yi ka san mutane shi Isa Qur'ani ya ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam kalaqahu min turabin thumma qala lahu haka Qur'ani ya faɗa kun fa kun kaga magana mu ta kare mu al'umma annabi Muhammad mun yadda da annabi Isa bai da uba kuma mun yadda Allah jefa kalmar ya ta zama Isa mun yadda Adam bai da uwa bai da uba Allah ya sarrafa kalmar ta zama Adam din ba ka bane za mu ja Qur'ani ya ba mu shaida mun ji daga bakin da baya ƙarya bai taɓa yi ba annabin rahama kaga mu magana ta ƙare an gane to wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai wannan gurgun ya matso annabin Allah na ji kana kai annabin Allah ne kuma bawan Allah dan baiwar Allah to na ji wannan ina nema mun afuwa a gunka Allah lankwashe nake a kakkalmaɗa nake kalla hannuna saboda dafa ƙasa dai ya zama wani iri ya irin kantan nan ta kunkumbura kalli gwiwata nan na sa tsummokarai tsumman ya fashe gwiwata ta kunkumbura saboda kanta kalli bayan ƙafata saboda ja da nake yi kallin da ya farfashe kalli ƙuguna haka ijiyo da kwankwason sagon annabi Isa ya kau da kai an goge kwankwason wandan ya goge la ilaha illallah kai malan ka gode wa Allah kaji billahi lazi ka gode wa Allah in ka kallo ni kullum ana cewa ka kallo wanne ka fi ka gode wa Allah yama ni'ima yama baiwa to in ka ga ni'ima a gun wani kai ma gode wa Allah ba ka ake bukata ba dan Allah ka ji maganan nan annabi Isa ce to zaka yadda da Allah yace ai kana bani yan yatsuna suka koma wannan kumburin na kanta ifita kwankwaso na kalli yanda yake ni ko ban miƙe tsaye ba kaji ba ko ban miƙe tsaye ba in dai nan dina ike gyaru ciwo ike mun zaman fa ga naman sa kaci yana nema ya fito kai ba za ka gode wa Allah ba Allah ya ka da kafa ka san fa anan ake godiya ga Allah amma sai ga ulul absar ma'abota gani da hankali wannan bai da gani bai da hankali me yasa duk mutum sai jefa kansa a bala'i wai bai da kuɗi Allah ya yi ma sura ya yi ma kunne kana ji ya yi ma ido kana gani yanzu wancan bai da ido aka bashi bai taɓa ganin mutum ba a rayuwarsa sai dai ya san mutum ne haka mutane suke bai taɓa ganin mutum ba bai taɓa ganin au mai kyau ba ko mara kyau kai da aka baka ido zaka ga mai kyau ka ga mara kyau haka ne abun gudu ya to ka tsere ba ka bane ba ya mace shi sai dai ya tsaya ko a ci shi ko a dake shi ko a ɗauke shi bayan da zai yi ba baiwa mace in yi fita a guje cin karo zai da abubuwa shi sa aka ce aljanna na gare su makafi daga makafi ku yi haƙuri a haƙuri a daɗa miƙa Allah dama kun miƙa Allah lamarinsa ran alƙiyama duk makahon da ya imani da Allah yadda da annabi Muhammadu ya sallah guda 5 ya azumin Ramadan ya kaunaci annabi Muhammadu aljanna zai tafi a ran alkiyama bude ma idanka ga ka ga annabi Muhammadin ka rama bata zo ba billahi azim mai gani in bai ga sirrin manzon Allah ba sai ya tabuta makawon izo ya tafi aljanna ba haka nasin yake yawo ba to yasa wajibi ne musulmi ya tsaya nutsu annabi Isa ce za ma a baka komai ai Allah na shi yayi ka haka Isa ce kalle ni Isa bature ne kyakkyawa ga gashi yace ka ganni Allah ne ka haka yana son ka haka ni kuma kalle ni na haka ina so na haka Allah yake tsarin sa to wannan shine lura da hankali da ilimi
an gane Na'am. shi sa ko mutum ka gani da muni kakka muna nashi gaskiya ne karama Allah to Allah ne halice shi ko ba haka haka bane yake in ka ce mummuna ne to ka kushe Allahu ne shi dai ba shi ya kansa ba in shi ya kansa kyakkyawa zai yi gaskiya ne Allah to zai kansa mummuna a sai kyakkyawa to amma Allah da ya tsaro shi aka yayi kyawawan gaskiya yayi wa'annan da zaka ce mummuna na ne to ba munana bane a gun Allah aya ce gaskiya ne haka yake gurgu mummuna ne na aya ne daga ayoyin Allah gaskiya kuturu mummuna ne Na. shi agun Allah aya ne daga gare shi makaho mummuna ne Na. agun Allah aya ce haka tsarin Allahu iki sai falle ne sai ga kai agunka mutum ya mummuna to yana son sa kuma aka yi tsaro shi kuma akwai hikima haka Allahu to wannan ta sa ƙarshen mu'amala an gane Na. annabi Isa ya ce za ka yi imani da Allah ya ce zan yi zan sallama wa Allahnka ya ɗauki sanda ya ce mu ga hannun naka da ida hannun na tas la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sandar annabi Musa ai sandar annabi Isa sai ta zuƙe kantar la ilaha illallah ya kara masa ita a gwiwa sai ji ana jijjiga gwiwa shi gurgu iji kicil kawai sai ya ga miƙe siranta kafar annabi Isa sanda ido kigun na sai gun ya kauri la ilaha illallah izama ashe sarcecen kato ne sarcece tambatsetse la ilaha illallah ya miƙe nan haƙarƙarinsa da ya karkace sai ji kakaskas la ilaha illallah gun ya koma inda yake ya miƙe i haka yace ya Isa ya sunanka yace Isa rasulullahi sai ce ko kai ne Allah ne sai ce a ce ai inda ka taba ni sai ka canja ni annabi Isa dan Maryama bai da albarka ba malam annabawa na gaya ma duk annabin da muka ɗauka ana bayanin sa wallahi sai ka ji kamar baka basa to ba Allah ne ba shi ba to kai me zaka ce mas zaka sallama ka miƙa wuya kai ma to ka ji ba imiƙar da gurgun nan sar ya miƙe ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna isa rasulullahi mutane an taru wannan izo ikalli gurgun nan sai ya cire rigarsa suka ga jikin a miƙe ice wannan daga shi sai kan bai annabi isa ya ce ya akai sai ce wallahi abin da kai mun ya shafi wandan ma da ya farfashe ya dinke la ilaha illallah ba alama inda wandan aka yi faci ko aka dinke ya koma asalin inda yake kamar sabo ta yaya ya miƙe ce isa fa ni na bi ka wallahi in ka ce ma ni kai Allah ne zan bi ka sai ce ba Allah bane bawan Allah ne dan baiwar Allah ne ka tafi a haka in ka tafi a haka zaka tashi a tutata in baka tafi a haka ba kai zama mushriki annabi sa ce to ba ni ba kai ba ni ice a'a zan tafi a haka ba gama ba to duk annaba haka suke cewa ba annabin da zai ce wai shi Allah ne ko dan Allah ne ko suna da alaka da Allah alaka su da Allah bawan Allah ne to sai Allah kuma ya taba shi abubuwan da yake so ya bashi annabi Isa ya ce da wannan bayahudan mai bin nan nasa ne wanda ya ci gurasa a gidan nan sai ya ce kai zo kaga dai gurgun nan kalle shi ita gurgu a miƙe mala kamar ba shi ba ita to wannan ya bashi yan yatsin nan kantar ta fita kafarsa a kadandane wajen ya miƙe siranta ya miƙe duwawunsa igoge ya koma asalin inda yake wandan da yake ja fashe ma Allah ya dinke wandan sandar ce ba Allah bane ko ba Allah ne abun ba dan ya nuna annabinsa ne manzansa ne isan nasa ne ba ka bane maganar take guda ɗaya ai ba sandar ce ta kama ta abun ba ita mu'ujiza ita Allah ya sa kun fai kunin sandar da ta yi abin sai ifaru ice to don wanne ya ba shi jikin nan ya gyara shi ya suranta shi gurasan nan nawa ce Isa ɗaya ce ka ji ba to wallahi al'umma annabi Muhammadu ba sa irin wannan ice a gurasan nan ce Isa ai ɗaya ce gurasan nan kaga ya nuna cewa shi fa ba zai imani ba annabi Isa yana ta mamakin sa ina kallon sa ta gefen ido ka ci gurasan biyu ka ci ɗaya ka zo kuma a ce ma kaza kuma ka ce ɗaya ce kaga me fa'idar wannan can sai suka yi gaba an gane ko suna gangara gaba sai ce Isa to ni yunwa nake ji kai na ga baka nemi abinci ba
annabi Isa ce kana son abinci kana son nama ya ce sai ga wata saniya irin bakwaloji din nan wanda ba ta da kashi tana tafiya naman tallabo Isa ce je ka waccan saniya ka ce ta zo in ji ni yace za ta zo ce a'a duk abin da na ba bai baka aya ba ina za ta ya hazar bakara ya ke wannan saniya ki zo ji annabi Isa ba da ta kallato su Isa sai mata haka daga nesa wai ta zo da ta daka tsalle haba sai ta to a guje gun annabi Isa shi kuma wannan bai hudan ya bazamo a guje ya faɗi gaban annabi Isa ya rukunkume shi ta zo gaban Isa ta ce ma wai labbaika wai na amsa maka annabi Isa ce na jikin amsa ka ji ba annabi Isa dan Maryam sai ce kwanta anan sai ta kwanta ya girgiza zanga sai ta tsage sai ta koma ta kobi buka fallaliya wallahi alazim annabi Isa ba dandan ne ta ba yace miƙar da wai ki ta miƙe kai malam annabawa malam Isa wannan sandar wacce ta muka yanka ta ka san mu ne nan sai an taru ba shi kadai kwanta ta kwanta miƙar da wuya ta miƙar da wuya inda ike so iyanka jini sha ta miƙa magana ta ƙare sai wannan bai hudan ka san abin da ya ce sai ce da annabi Isa to ya za yi sai annabi Isa ce ina kake so a jiki sai nuna wajen kafaɗas annabi za da ya tsagana sai ya tura fata go daya ba kama ta yi ba sandar ce kawai in yi haka sai ta yi da yake so haka za ta yi fiye sandar take yi la ilaha illallah kai Allah ya kara mana kauna annabawa duk abin da zai sami tuntuɓe kansu Allah ka cire ga wannan annabi ne manzo ne kullun shi sa mun faɗa annabi Muhammadu wai suke ganin wasu abubuwa da sauransu to ai annabi ne wanda annabta sama annabta ta shafe manzancin manzan Allah ishafa manzanci gaba daya littafin sa ishafa littattafai gabaki daya to kuma shi in an zo ana faɗar sa sai ga al'ummar sa ne ba wai sai rinka ganin wai ai kamar shi annabin bai kai haka ba wannan fa annabi Isa ne kuma za mu jo zaka ji tarihin sa saboda Allah to mu sai muki bin annabi Isa sai muki faɗa darajarsa saboda kai ina romu da kai ka ji ba ya fede gun iyan koma gun ice dauki sai ce to sai ba wuta ice tare yayaye tare itatuwa da yayaye annabi Isa ya girgiza sandar da ido ka fa sai ga wuta ice ga saka ci la ilaha illallah ya gasa ya kasa ɗauko naman annabi Isa ya tsiro naman da sandar ijuya mana aje ci ice Isa ya ba gishiri i girgiza sai ga gishiri i barbada ma ice dauki dan Allah ka ji maganar nan sanda ce fa bai kun tafi da kasar da aka caka ta sai ta da gishiri sai ce to ai babu test wanda zan ji dan dadin gishirin annabi Isa da ya girgiza sai ga wani abu kamar barkono roma na yaji ya barbaɗe kai ya ɗauka icinye za a ƙara ma ice na ƙoshi annabi sai haɗa yayayen imanna agun da iyanka idan kigun idan sanda kaɗa agun yace kumbi izinin rabbiki miƙe da izinin ubangijinki saniya ta miƙe ta girgiza ce ta muke ciyawa ta gangara ta kama cin ciyawa to yanzu mala Allah gafarta mala annabi Isa ne wannan alaihi salatu wassalam sai annabi Isa iju ya gumba yahudan nan sai ce to kai ka gani dai da idanka saniya na ce ka kirawo kuka to a guje ka faɗi kafata ba dan kafata ka faɗi ba in ta bi ka ba mai raba ku da ita amma duk da haka ka ce kana son nama na ce ta kwanta a gaban ka ta kwanta na yanka ta ni kadai ba tare da an rike min ba na fede iyagun ni kadai kana kallo ba sha na ce ka rike can in fede ba a haka nake kawai sai sandar ta yi in ne nan sai fatar ta tafi nan ma haka na yanko ma ka ci ka ce ba wuta na doki nan gun yaye wuta ta tashi ka ce ba tes na baka gishiri na baka yaji
ka ci za ka ƙara ka ci ya ishe ka na tattara yayan inda aka gasa ta da maiko na manna agun na dakan na dake ta ce ta yi da izinin Allah ta tashi ta koma ga tana cin ciyawa bayan ka ci namanta ba alamar inda aka yagi jikinta to wanne ya mata wannan sirrin Allahu ne mu bayin Allah ne ma'aika ne ya ba mu ujiza dan mu nuna mutane san Allah ne ya aiko mu to dan wanne ya nuna ma wannan abin gurasan nan nawa ce yace Isa ɗaya ce shi sa ka ji na gaya ma mu al'umma annabi gode wa Allah ba mu da taurin kai da an gaya ma annabi sai ka zuciyar tana tsuma ta rike to shi wannan gashi ya ga ayar a gabansa gara ta sauko ka ga yadda imani yake anan to tsaya ka ji karatun gaba sai gangara da annabi Isa ya ce to kai za mu rabu da kai duk abin nan da Allah ya ka kallai ni ka ce wai gurasan nan ɗaya ce yace Isa ɗaya ce ai mun haƙuri kuma biyu ce kuma shi ya ci gurasar suna gangara kwari kawai annabi Isa sai ce ita tafiyar ka sai kwanta anan ya ɗau sandarsa annabi Isa ya tada kai ya bacci shi kuma ce Isa kaga ya kore ni sai ida lallaba ya daga kan annabi Isa ya zura hannunsa ya zare sandar ya zara hannunsa ya gudu sai ya gangara alƙarya sai tara an yi taro ashe dan sarkin garin ba shi da lafiya sarkin garin shi kada ya fa zai gaje shi in dan ya mutu ba gado dole wannan ba so su gada su za su gada hankalin sarki ya haɗa masu magani kawai sai ga wannan mutum da sanda annabi Isa ina gangarwa ce me ake aka ce dan sarki ne zai mutu yana ta suma an rasa mai magani sai ce gani shi wannan bai huda to a gaban sa yaga an yi abubuwa annabi Isa yana warkar da makaho yana warkar da kuturu yana warkar da gurgu ya kashe saniya ya tashe ta gara ta zo daga sama ya gani so sai yake ganin wannan sandar a ita za ta yi aiki sai ce a kai shi gun sarki aka ce me zaka ice ku kai ni za a tashi yara aka ce masu magani fa sun yi magani an rasa magani ice ni zan yi suka ce a'a kai zaka ice zan tashi yaran aka je gun sarki aka faɗi ya sarki wani mai magani ne ba a san shi ba ma dan nan bane ba yahude ne amma ya ce fa yana da maganin zai dan kai ce a kira shi izo gaban sarki ce duk abin da kake so za mu baka yace ni kuɗi kawai nake so ji shi ba yahuda ce to za a baka kuɗi in kana son gida a nan alƙarya za mu yi ma gida in kana son mace a nan za mu baka mace kuɗi dai ka same su dabbobi ka same su in da yaron nan yi warke sai ce muna da maganin warakar cuta sai ya ce a bashi mayafi aka bashi iyafa yaron ya kada sanda sarki ce tsaya yaro me za ka yi ya ce ai dukan zai ta ce a'a ba ka da tausayi yaron yana su maka da kada sanda gaji ba to shi ba annabi ba ne amma tun da ya ga annabi Isa ga ɗaki sai a tashi ba sai kaɗa sanda ba ya samu tsakke kan yaron nan kun bi izin da tau yaro da ya mika sai ya mutu shi annabi ne ka kashe musu mutum ya mika ya mutu sarki ce ku dankar azzalimi mucuci yace kuskure aka samu sarki da ya tashi yace to kanka kai kuskuren ku dakar kan ka ce mai ana aka yi ma kace a kashe shi aka jefar da sandar gude to ba san ma amfanin ta ba annabi Isa ya tashi ya gangaro ita jama'a ta aka ce mai ake wallahi wani mai magani ne ika shi dan sarki da ya leko sai ya ga yahudan nan a mace ga sandarsa can gu daya dan sarki kuma ya mutu sai ce na sarki aka ce gashi annabi Isa ce ni ne Isa almasihu ruhullah ai ni ne asalin Isa shi wannan ai ba annabi bane sarki ce to ya akai yace ina dan yace ga can ya mutu ya kashe mana wuce ma mun kashe shi ai a dama na ga ma in ya mutu zai mutu kaga dai ko ya kyale dan ma mutuwar dan to su ma yake kuma an kasa magani ya samu kan yaro idaka da sanda yaro ya mutu sarki sa aka kashe shi annabi Isa ce to a bashi mayafi sai sarki ce yaro kaga gawa zaka daka shi ya dake shi ya karasa kai kuma ka daki ga yace a'a ai zai ta ce a'a
karka da ke yaran nan ya kuke ba ku da tausayi shi ma haka yace inda ka faɗa yace ai ni annabin Allah yace to in kada ka bai tashi ba za mu dake ka yace na yadda annabi Isa ya dau sanda izo daidai kan yaran nan kun bi izin laji kake ras da ya miƙa sai ta yi zaune sai rungume kafa annabi Isa sarki ma isa ko katab irin rungume Isa yace waye kai ko kai ne Allah da ake faɗa ce a ba ni ne Allah ba ni bawan Allah ne haka suke cewa yan uwa shi yasa kullum abin da muke cewa da bayan Allah ku daina rakito abin da ba haka Allah ya ce ba ku rinka gaya masa Isa annabin Allah ne babba ne mai girma mai martaba bai zarda Allah ya ba da aya a kansa da babarsa Maryam alaiha salam ka tsaya iya nan mana sai ka yi tsallaken da ba a so ka yi an gane ai sarki ice Isa me kake so a baka ice imani aka tara kuɗi ce ba ma son kuɗi yake ban taɓa cin abin da wani mutum ya sarrafa iban ba sai da hannuna billahi azim Isa an itace yake dora a kai sai ya ci abinci ina da abun fa da zai kuɗin su zo yake baya so ga kuɗin an tara him na rantse da Allah annabi sa dirhami ɗaya bai ɗauka ba yace wayannan ba sa gaban mu kawai ku yarda da Allah shine a gaban mu me yasa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bin Abdullahi Rasulullah na taba gaya muku na rantse da Allah in yi zo gun duwatsu tsagewa suke sai dinare irin ka fitowa daga cikin su suna cewa ya Rasulullah dauke muka raba mu a jikin ku mu samu rahama saboda shi annabi kuma yana ganin wayannan ya dauke su yasa su ya ji cin gari rabubi za a yi to dinariyoyi suke zama bula Malam Busiri ice annabi sai haka yi musu ayyama shamami kallon haddirin kaji ka san ka zan haka haddiri in haka ya ci gaba da ci gaba da cin abincin to wai ya zo din in ya isa in ya zo ma gudu an gane wai shine abin da bata damu da shi duk karfin haddiri in ba iska wallahi sai ka za ta haka sai ta gaba cin abincin haka take to sai annabi ya kalle shi ayyama shamami irin kallon hadirin kaji haka malam Busiri ya faɗa cikin alburda an gane ai azan da ni ma karatun alburdan nake Allah ya sabu dace an gane ko to dan Allah ka ji aka bai annabi Isa mace ice ba na buƙatar mace aka ba shi gida ce ban mallake shi ba a duniya kuma ni har ga duniya ba zan mallaki gida ba Isa dan Maryam to kai yanzu baka da kuɗin sai ka je ka ce sai kai ka zo kai ta'adin da bai kamata ba lahira ake hangowa kwana nawa za ka yi ka tsaya ka nutsu duk wasu wanda za ka ji an faɗe su na da biloniyoyi sun tafi babu su annaba sun tafi manzanni sun tafi manyan waliyai sun tafi to kai me naka ka ce dole sai ka yi zalunci ka yi wannan kuɗin kai na ba ka da nazari a kanka kwana nawa za ka yi manzan Allah ka duba girma irin nasa na rantse da zatin Allah ran da yawa fati ba a samu dirhami ɗaya a jihun sau da bai da ajihu iyakar ajihun manzan Allah ban karanta ba in ba kuɗi a nan babu wanda ike da wannan matsayin Allah gafarta mala a ce a sama ta ɗaya zuwa ta bakwai Allah bai kirkiri irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk mala'ikun nan kaf in ka haɗa su na rantse da Allah in annabi to sai ya shafe su ma babu su gaba ɗaya mala'iku duk wata fada ta Allah manzon Allah ya fi sallallahu alaihi wasallam duk wani annabi na Allah ko manzo annabi Muhammad ya fi sallallahu alaihi wasallam ran da fa manzon Allah duk annabin da ya fati na taɓa gaya muku annabsa sa kare ce ne ɗaya matansa sun ƙare ce ne biyu ɗansa in ba annabi bane ya ƙare ce ne uku gidansa ya ƙare littafinsa ya ƙare mu'jizarsa ta ƙare amma shi annabi Muhammad ran da yau fati sai Allah ya ce to kana nan baka nan kana nan ka dawo wajen mu kuma mun baka a duniya duk abin da zamu motsa da kudura da kai zamu farko Allah ce gidanka yana nan duk muminin da yake duniya matanka sun zama
iyayensa. Wani ɗa a duniya bai isa ya tsallako gidanka ya auri matarka ba. Allah ya ce mun haramta wannan ba aya bace. Qur'ani ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Haka Qur'ani ya gaya mana. Wa bai san Qur'anin ba? Allah da kansa yace wannan gidan mu za mu tsare shi. Ya fi kowane gida. Na rantse da Allah ko annabi ba zai tsallako nan gidan ya auri matan manzo Allah. To ga yanda Allah ya ce ya ce matanka iyayen masu imani ne. Wai gaya ma Qur'ani. Magana ta kare ko ba ta kare? Sai Allah ya ce ƴaƴanka ma daban suke. Ba irin ƴaƴa bane. Kai ƴaƴanka daban sun fi kowane a duniya. Akwai ɗan irin gidan Annabi Muhammad. Allah ice jikokinka daban suke a duniya. Duk inda suka je da an ce wannan jikan Annabi Muhammad ne. Sai dai kai kuka ka rungumi ka samu albarkarsa. A samu jikoki irin na Annabi. Allah ya ce gidanka daban ike zai zama tarihi a duniya. Ina ake zuwa ziyara? Ka ce rauda. Ka je a ga gidan Annabi Muhammad. Wani in ka cire Ka'aba duk duniya ba inda ake turuwa kamar rauda wajen Annabi Muhammad. Wannan baya bace. Allah ya ce littafin karan da kai wafati ranar mu'ujizar za ta fito. Ga Qur'ani nan waye canja shi? Waye gayyara shi? Ko akwai shi? La yati libadilu min bayne dai. Allah ya ce wannan Qur'anin naka za mu tsare shi. Barna ba ta zo masa butun kana nan haka bayan ka za mu tsare shi. To yaya? Kana jin attaura? Ka taɓa ganin ta ba? Injila ba? Ka taɓa ganin ta? Zabura ba? Kofi Ibrahim ba? Ƙwarin na ga falle-falle. Haka wallahi ni duk na gangan su. Wata ma attaura da aka buga ta sai na ga ba asalin yadda take aka yi ta ba. Naga wani yaro ya kawo ta falle-falle na karɓa na ce to kai ka kula. To ai gaskiya ne. Ka san da ka kawo littafi za a ga sayi ƙasa tsarin littafin. Idan ya saba da wani abu na Allah ko na Annabi Muhammad a ciki ko na shi Annabi Musa sai a ce to ka kula. Kaga wannan akwai abin da aka zuba a ciki kai ba ka da ilimin da zaka gano. Duk ba irin wannan karatun bane. Kaga mutum ya zo littafi na Hausa ya zo ya sako mutane kawai kai kuma sai ka je karanta sai ka fito kana takama kai karatu sai ka faɗa ce ba kai ke ba. Kai kuma kana takama yi kai. An gane? To dan Allah dan Annabi Allah ne wa manzon Allah wannan. Za a kamo Annabi. To me yasa mu idan mun zo muna faɗar abubuwan Annabi sai wani koma gode rinka ganin ma wai ba haka ba. Wannan fa Annabi Isa ne. Muke faɗar tarihinsa yasa muka ce ma za mu sako annaba ko guda 25 ne na Qur'ani. Allah kowanne ka ji darajarsa da irin abubuwansa. Ba dan komai ba a'a. Dan in mun faɗa Annabi kakkarin ganin cewar kaza ne a'a muna nuna ma shi shafe sai ne. Mu'jizar manzon Allah ita ce Alƙur'ani. Bayan Qur'ani al'umma Annabi ma mu'jizar Annabi ce. Ka san dalili? Na taɓa gaya muku. Tun daga Adam ake yin aka gangaro kan Yahudawa, Nasara, duk ilimin nan nasu, Allah ce ba za mu fitar muku da ilimi ba, ba za mu ba ku ilimin kimiyya ba, ga sinin Allah ce ba zai ba. Akwai wanda muka tanadawa, shi ne Habibi Rasulullah, masoyina Annabi. Haka Allah ike gaya manzan Allah. To yau ga al'umma Annabi, wannan mu'ujiza ne ba ta da shi. Again, kake tunani ka ce wancan kafirai ne al'umma Annabi ne. Sai an je ne za a rarrabe. An ka da Allah? Ba ka da Allah ba? To tun daga zamanin Isa da aka gama da shi. An gane? To har izuwa yau har gobe har tashin alƙiyama al'umma mutanen Annabi Muhammad ne. Ka manci wannan? Me yasa muke cewa al'umma Annabi ku daina ganganci? Ya Allah zai ba ku Annabi mai girma mai daraja.
an yi yaƙin mutata na rantse da zatin Allah annabi ina birnin Madina irin ba da umarni a wajen tamkar ina wajen ake musa yau ga waya ta zo waya wanda ya tama bai yarda da Allah ba ba ka bane yanzu kana China ko kada America ko Rasha kana nan sai ku zance da mutum yana kallon ka ma kana kallon sa baka ga ta inda iskar ta fito ta shiga ba ilimi bane ga al'umma annabi Allah ya bude wannan taskas mun san wannan a karanta mu'jiza annabi ai baka daki da ilimi wa aka bi wannan mu'jizas manzon Allah aka bi mu al'ummar sa da sai aka bamu ke ne mun daya kana ji na ga mota mu'ujizar al'umman manzan Allah can na baya jaki ne doki ne alfadari ne ko keke ba su da shi mu ga mu da keke ce ne ɗaya ga mota ga mashin ga adini sau ga jirgin ƙasa ga na ruwa ga na sama ga kumbo Allah ƙara lafiya. Baka san kumbo ba ko? Busa shi ake tashi. Ga kuma tarkacen abubuwa nan da yawa. Ka gane? Duk wata mu'ujiza da aka bai wani annabi an bai al'umma annabi Muhammadu. Abin da ba a ba mu ba ɗaya ne tak zuwa biyu. Shi ne ta da matacci. Ka fahimci wannan? Amma al'umma annabi Allah ya ba su mu'ujiza iri-iri. Ka gane? A zamanin su can fa sabulin su ma ka san me sabulin to ka ce da kurna da magariya yanzu ba in ka je kasuwa sai ka yi tireloli kala ba ka bane to ba za mu gode wa Allah ba can ba a ba su ba yanzu aka ba mu Allah bai san wannan zamanin ba bai san wancan zamanin ba ya kulle ice mu zai bewa to mutum ba zai la'akari da wannan ba kana ɗaki sai ka kunna fanka ta nika gashi kuma wuta za ka jona mata amma sanyi za ta baka ga air condition wuta za ka jona iska za ta baka ga firji wuta za ka jona iska zai baka wani mayafi ma na mun je da wani mutum na ga ya soka ya ce shiga na ci ba wuta ta koli da ya ce ba ai zafi zai dauka ya ce ba na so shiga abinka duk fa wannan mu'jizar al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun gode ga wukake da zaka yanka abubuwa kala kala ga su da an mana su saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an gane to yasa kullun nake cewa da al'umma mu tsaya mu tace basira mu guda gaskiya ne kalli gidan rediyo ɗaya za a sa gaskiya ne sai a kama ko'ina ba ka bane haka yake to mu'jizar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gode kalli nefa da sun kawo ƙyas ko ina kama yake wannan fa Allah ne yake mana ishara akwai abubuwan da suka faffara akan annaba irin waɗannan wasu ke musawa to ga wanda ba annaba ba ma su yarda da Allah ba ruwan su ma da shi ga sun yi ba ka bane sun zo sun yi abubuwa kuma gashi nan na mutuwa ba su yi na mutuwa ba ga bamai nan ga bindigogi nan wallahi kuwa ga nukiliya nan duk gashi nan an yi ka ɗau a zamanin baya akwai lokacin da annabi isa alaihi salatu wasalam ya ɗauko wani abu ya rufe baya so abin ya huce sai abin da ya kwana uku yana ɗuminsa a ɗumi kwana uku aka yi ta mamaki al'umma annabi muhammadu Theophilus original sai ka zuba man ruwan zafi sai kwana 7 bai wuce ba ba ka bane in na sanyi ne sai kwana 7 ina nan a sanyin sa kai annabi ne kwakwalwa ka ina take sai Allah i baka wannan saboda annabi Muhammad ba za ka gode wa Allah ba kamata ai mutane ta zamanance ma mu waye wallahi wayewa ake kujera wannan da ake takama da ita a da ta katako ce katakon ma na itace fa ba gogagge ba itace ne ake sakalkalawa irin wannan wacce ake harɗai din nan yanzu kalli caya
kalli gadaje kalli katifu gaskiya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kalli kwanuka iri-iri da tangarori baya babu akushi ne da itace ake cin abinci yanzu kalli yanzu gaskiya ba za ka gode wa Allah ba to Allah ya nuna wa al'umma annabi Muhammadu ku tsaya ku nutsu kuma an ba ku abin da aka bi annabawa to me za ka tsaya kana ta da hankali da an ce annabi ya abu sai su daga hankalinsu dan bala'i Allah karba mu da wannan rashin fahimta Allah sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim rabbana innana amanna waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.